Ina masu fama da saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma kusa ga dama ta samu. Idan kana fama da saurin inzali yayin kusantuwa da iyalinka, wannan dama ce a gare ka, zan gaya ma maganin da za ka yi amfani da shi wanda za ka samu biyan buƙata ƙwarai da gaske a gurin iyalinka. Za ka samu biyan buƙata 100% idan ka yi amfani da wannan maganin, kuma ku jarraba ku gani, za ku mun addu'a da fatan alheri. Abu na ɗaya, za ka nemi dabino kamar ƙwaya 10, za ka nemi tafarnuwa kamar ƙwaya 5 zuwa 6, za ka nemi namijin goro bitter kola shi ma kamar ƙwaya 5 zuwa 6, za ka nemi albasa kamar ƙwaya 2 zuwa 3 matasa, za ka nemi madara, asalin madara ta gari ko ta ruwa, in so samu ne ka nemi ta gari kamar gwangwo ɗaya ko rabin gwangwo, sai ka haɗa su gu ɗaya ka markaɗa su, a markaɗa su. Da safe idan ka karya za ka sha cokali 2, babban cokali na cin abinci, da safe cokali 2, da rana za ka sha cokali 2, da yamma za ka sha cokali 2. Idan ka yi wannan haɗin, in dai matsala ce ta saurin inzali yayin kusantuwa da iyalinka, to za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, za ka ma fatan alkhairi. Ku jarraba ku gani, wannan ingantaccen magani ne na wadatar da iyali yayin kusantuwa da su, bi iznillahi.